Salamu alaikum. Ko masu gidan ba sa ne? Ko ba nun ne ko na yi mistake ne ta bature. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Yawwa. Ni ne Alhaji. Ni yana. Yawwa sannu. Ya aiki. Lafiya lau. Ko kai ne aka kira kai ne mai garan wuta? Kwarai da To da Allah, gaske. bismillah da Allah. Masha Allah. Amma ka iya aiki ya ko? Na je wani ƙara tus na ce to Allah je ya sa ka gan shi nan. Ai yalla bai kai nan inda ya Shiga ka san yin tsoron wuta nake ji. What? Ai a tsoro ce ka Gashi san nan. ma ce. Ya kai ba aikin ka bane? Aiki na ne. To da Allah ya kokari da Allah barin je. Wato wannan yana rumbun wutar Shi ne matsalan. Ai ya ga ma wuta yana ganin kamar ya dautsa ma ya ga professional. Ai bari ka jinga maka lokacin da wutar Najeriya kada ka kamta kare. To da aka kira kakana kawai zuwa ya kalle gurin komai noma tun da ta kawo har yanzu bata kara daukewa ba. Allahu akbar. Shi yasa naga kana zuwa naga transformer ko ya fara ya dan canza ni. An gama. To bare za ga yan dawo. Ta. Yawa bare da Allah ya aiki mai kyau da Allah. Yawa. Kai anya zan taɓa waje a wannan fa dan batura ce in kaga jan abu. Oh no. Dangerous ne. Kai anya 15 rabona da 15 tun shekaran jiya gaskiya sai na yi karan bane. La. An kare aiki ko? To wannan alaji ka kawo wannan da wuta ne naga za ta kashe shi wallahi da na make shi na rantsi da Allah. Sai da wannan guda 50. What? Mai gyaran wuta ne ba na kira. Ka wannan yan ne baga yalba jikin shi lana ne wallahi lana ne. Ka mutu da uga. Yaya? Duk ya bar wadda wuta shi. Ya aka yi ne? An kare aikin kuwa? Uga suna yana. Suwaye? Wallahi ne ke ga maka wasu gungayen mutane da kima sun musu 70 suka ke Anan gidan Qur'ani ta ce na ma. Sai da na ma so 18 Qur'ani. Ba wasu manyan mutane. Wai kai ba ka ce ka kware ba? Ba ka da koyar manyan mutane ba abin da suka iya. Allah da suka fita mana da gida. Ina wata wannan wuta ce irin tamu ta murhu wacce in ka dangwala zaka cira hannu. Wannan a kauye nan kauye ne wannan ka san menene wannan ka dauka nan kauye ne. Ai ni ina rike ita ba ta rike Ni da ma ina ganin wannan abin na san ba ai abin arziki ba nan. wallahi nan kai ina ta wuta ce irin tamu ta kauye ta murhu. Ba ni kudi na dan In ka rike ba ni kudi na. ba labai kamar nan ban da abu da naji. Ni yanzu Allah ban sani ba ma ko ka mun banna ka ji ka hada mun wuta nan. Allah wasu manyan mutane ne ba suka kore ni. Ina rikewa sai na kasan zo yam na ji kai Ni nan to wallahi ni ne ban hina ba. Ina hanya ba wuce kawai ni yanda kai ma na ma bi ka jarumta. Ashe mugun matsoraci na ba dan ko aka san gwani ba. Dan koyo kai ka ga mun dan koyo ne. Amma wannan dan iska ne wallahi.